السلام عليكم، masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na rashin dace, wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Mims Queen ta rubuta. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya wajen da mai jidda take yin fushi da Abdul. To sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Mamun Twins, domin jin cigaban labarin. Rashin dace, babi na goma. Gaji duk fitar da baby tana yi, tana jin ta da shigowarta, amma matsayinta na mai aiki a gidan tana tsoron sanar ma iyayenta. Tun ba yau ba ta san abin da baby ke aikatawa. Allah dai ya shirya, ta faɗa ta gyara kwanciyarta. Da safe baby ba ta tashi bacci ba sai 11:30 AM na safiya. Baby, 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 kamar daga sama take ji ana kiran sunan nata. A hankali ta bude idanunta, jin muryar gajeja ta sa ta yi tsaki, ta ƙara gyara kwanciya. Ki sauri, dadin ki zai koma, in ji Hajiya. Da sauri ta cire bargon, ta nufi kofa da sauri, bata koi duba yanayin jikinta ba, sauka ƙasa ta yi. Dadi gani, what? Ya faɗa cikin zaro ido da cire glass ɗin shi. Su duka duban shi suke, inda yake nuna ta da hannun da ya riƙe glass ɗin da shi. Baby, in ban manta ba, na sha faɗa miki ba na son kina fitowa daga ɗakinki a wannan yanayin shigar ko? Shafa kanta ta shiga yi, dan sai a lokacin ta lura ma da yanayinta. Oya maza, ki je ki sa wani abin sai ki zo ki samu ni maza. Juyawa ta yi ta haura sama don sauya kaya, inda ya maida duban shiga momi yana nuna ta. Wannan duka tarbiyyar ki ce. Wani lokacin nakan yi tunanin inda muna da yara da yawa, haka zaki ba su tarbiyyar, domin kuwa ɗaya kacal amma yana miki wahala. Look at, na kira barista already ɗazu, dan sai na ganshi mun tsaida magana kafin zan iya tafiya cikin kwanciyar hankali. Na san dai tana da tsayayye, kallonsa kawai momi ke yi. Dan sam ita ba ta so, amma ta san ba yadda za ta yi tunda diyarsa na so. Baby ta sauko cikin shigar doguwar riga gown da ɗan mayafinta, ta yi kyau sosai abinta. Yawwa, ko ke faɗiyar albarka, me kike so? Ya faɗa yana kallon diyar tashi. Zaka canza mota. Naron, dan wata na kasa gane meye surprise ɗin nawa, murmushi yayi. Ya kalla momi wacce ke murmushin yaƙe. Zan je yanzu na ga barista ɗinki kafin na tafi. Rufa ido ta yi kamar da gaske, tana murmushi. Nan suka bar maganar, suka ɗan taɓa hira, ƙarshe dai suka yi sallama dan taina zai wuce. Yana fita da sauri ta koma ɗakinta. Ta kira Salim, inda ta shaida mishi abin da take so ya mata. Sun ɗan jima a wayan kafin suka yi sallama, inda ya bar ofis ɗin shi ya nufi na Abdul. Nakin ya yi kafin ya tura, amma wayan ya tarar da ofis ɗin. Rufewa ya yi, ya fito. Ko da ya kira Abdul a waya, ce mishi ya yi yana mitin mai muhimmanci. Duk yadda ya so su haɗu, abin bai yiwu ba. Shit! Salama ta yi ta shiga cikin gidan shiru kamar ba kowa a ciki. A hankali ta shiga ciki. Safna ce ta fito da gudu, ta rungume ta kamar za ta ɓalle ta. Oyoyo, anti Ruqayya, ke sakarnukar ki karya ni wallahi. Sakinta ta yi inda ta hango mai aikin ta riƙe da Yasmin. Da sauri ta nufi inda take, tana miƙa hannu. Oyoyo, my kwiti. Ita ma Yasmin hannu take miƙa mata, tana murna da ka ta santa sosai yadda take mata. Momin su ce ta fito daga kitchen. Su duka mamaki ne ya kama su. A ce tana ciki, dama tana jin su. Kitchen ɗin nasu a tsakar gidan yake daga gefe. Tsaki ta yi ganin Ruqayya ta shige ciki. Kallon juna suka yi ita da Safna. Anti mu je ciki. Su duka suka shige ciki. Momi ko kallonsu kawai take. Ina wani momi? Da ban wani ba za ki gani. Ganin da gaske momin take yasa ta kalla Safna. Ku je ciki ko? Momin sannu. Ai sai dai ki yi ta kama kama ɗin, tunda kin san me kika shuka ma 'yan uwanki. Wallahi kina bani mamaki. Haba, kamar ba ni na haife ki ba. Kin kira kin faɗi matsalar ki? Na mai 'yar uwarki bayani ta kai ki inda za ki samu maslaha, amma kika buɗa mana hanci. Kika barbaɗa mana ƙasa a ido? Nan ta ci gaba da faɗa. Ruqayya ko sun kuyar da kanta ta yi, don ta san dama sai an yi. Sai da ta yi mai isanta kafin ta dawo daidai. Wannan ledar da kuka shigo da ita fa me? Murmushi Ruqayya ta yi, sanin halin uwar tata. Nan ta shiga fito mata da ƙatuwar kular.
da sauri momi ta amsa ta hauko kawar budewa yana buduwa kamshi ya cike falon farfe sun kaji ne da Arish tayye da humurmushi momi tai kai amma masha Allah kamar kin san na kwana biyu da nake jira ki mun Aisha ma da taje na sha zaki bata ta kawo mani wallahi momi nayi da ita ta tsaya amma samtaki ba komai ta fada tana ƙara leƙen ledar ganin haka ya sa Rukayya fiddo mata da less din me shegen kyau da tsada tsayawa fadar kansa bata baki ne haka ta mika ma uwar ita kanta Rukayyar kamar ba ta so ba da shi din dan tare Abdul ya saya musu ita da mai jidda ganin ta ma uwar laifi ne ta rasa da me zata bata cin hanci ta dauko dole ta bata ba dan ranta ya so ba kuma tana tsoron da zai tambaya ko ya ga momin ta da shi masha Allah diyar albarka karki da mu kanki da batun Munirat da Aisha zan yi maganin su ni zan je miki gun mallan din dan ayi abin da ya kamata a huta amma ya batun kudin nan da muka yi gaban Rukayya ne ya yanke ya fadi shifta manta da wani zancen kudi da suka yi kallanta momin tai ganin tai shiru kin yi shiru ina tambayar ki wallahi momi na manta ban tambaye shi ba girgiza kai momi tai tana kallanta tabbi jab akwai babban aiki yanzu ke sai kin tambaye shi kudi sosai Rukayya ke mamakin tambayar da momin ta mata shi yasa nace ki zo ayi aikin nan kinki wallahi da komai a hannunki zai dinga ajiyewa kinki bunda abinki yanzu wa yake tsayawa wani tambayar miji ai sai dai shi ya tambaye ki ni ya nake da ubanku shiru Rukayya tai inda momi tai ta masa fada shigowar Aisha ce ta katse su har kun shigo abinda ya zama sallamar ta kenan cikin wata iri yar banzan shiga yi wallahi yanzu muka shigo yawa umma kin dai tuna mata batun kudin nan ko dan wallahi daga gidan anti Munira nake ta ce ku take jira har ta kira dillalai dan siyan filayen nata ma har an samu ta ce a bari sai anti Rukayya ta bada nata dan su fara komai tare tabe baki momi tai tana kallon Aisha ai ko sai dai ta sai natan dan wannan bata da rana yanzu da kowa wacce mace ke kokarin mallakar komai ba ta tsaya sai ta tambaye miji ba zaro ido Aisha tai tana kallon Rukayya tabbi jam ko zan kira na sanar mata nan suka ci gaba da hira wanda abun duniya da san duniya ne kawai a cikin ta kabir waye wanda ya kira ni kallon sa kabir yayye mai da fuskar shi kan laptop din shi hu Alhaji Abubakar mai gold tura laptop din yayi yana kallon Abdul you got to be kidding me haba when murmushi Abdul yayi wallahi I don't know but ya ce za mu haɗu mu tattauna murmushi kabir yayi yana girgiza kai hobba yarsa zai baka ba zaro ido Abdul yayi kai haba anya in ya baka zaka amsa why not girgiza kai kabir yayi but seriously Abdul yadda kake kukan matanka aitin Hafsa ce tafi dacewa a gunka gaskiya think about it taba fuska yayi wallahi I hate it duk sanda ka kira sunanta please don't make me hate her girgiza kai kabir yayi ina mamakin hali irin na abokin nashi no don't kawai advice ne tunda bai maka ba fine kul din wayar Abdul ne ya katse su ina dauka yace gani nan zuwa ya kashi kabir ni zan wuce in ga Alhaji ya iso yana jira na okay a dawo lafiya tashi Abdul yayi ya wuce kabir girgiza kai yayi cike da mamaki to masu sauraro zan dakata anan sai ku kasance tare da ni a cikin rashin dace babi na 11 kada dai ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararrawar sanarwa domin samun ci gaban labarin idan mun dora